ni musulmi ne kuma wannan alkur'ani ne mai tsarki, kuma alkur'ani baya barin bashi, kuma Allah shi ya san hanyar da yake ya saka ma al'umma ga mutum. Allah na roƙe ka albarkaci wannan alkur'ani mai tsarki, idan duk abin da na yi ba Bello Mutawalli ya saka ni shi ba, kada Allah sa in gama rayuwata lafiya. Da farko za ka fara gabatar mana da suna cikakke. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana dai Musa Muhammad Kamarawa, tsohon SSA na tsohon gwamnan jihar Zamfara, minista a ma'aikatar tsaro Dr. Bello Mutawalli Maradon. Na'am, Alhaji Musa, ya aka yi ka shiga hannun jami'an tsaro? Shin gayyata ka suka yi ko a'a kama ka suka yi? Da farko dai tun a shekarar 2021 jami'an tsaro Hassan Gimba da Hussaini Gimba sun kira ni a siyar ofis Sokoto don ba kama ni aka yi ba, gayyata ta aka yi. Suna so sun ji Malam Murtala Asiri yana bahasi akan cewa an sauma Bello Turji da Halilu Sububu da sauransu motoci. To kuma ni musu bayani cewa ni SSA ne ni na gwamna, lalle kuma gwamna ya so musu motoci ya ba su, kuma motocin nan ga waɗanda suka kai su, amma motar Halilu ta samu matsala. Bayan ta samu matsala ya yi requestin, kuma shi gwamna ya sai da aka yi da sauran waɗanda abin ya shafa aka sau wata. Ni ba ni na je na siyo, amma ni aka nema kuma ni nasa aka siyo mota Hilux. Idan ma dai wannan 'yan sanda sun ce wannan mota ta yaƙi ce kuma a kashe mutane da ita ga bincikensu, to ita dai wannan mota gwamna kuma an ba da ita. Amma ni kamar yadda mutane ke zargina, kuma yadda 'yan sanda suka kasa ba da hujja a kaina kotu, magana wadda nake iya yi, ni musulmi ne kuma wannan alkur'ani ne mai tsarki, kuma alkur'ani baya barin bashi, kuma Allah shi ya san hanyar da yake ya saka ma al'umma ga mutum. Allah na roƙe ka albarkaci wannan alkur'ani mai tsarki, idan duk abin da na yi ba Bello Mutawalli ya saka ni shi ba, kada Allah sa in gama rayuwata lafiya. Idan Dr. Bello Mutawalli Maradon yana inkari ko kuma wasu suna inkari a cikin cewa abin da na faɗa ba gaskiya ba ne, su zo su yi rantsuwa da alkur'ani cewa ni na sa kaina. Don haka babu wani abu, billahi la ilaha illahu, babu wani abu wanda na aikata ba da hannun Bello Mutawalli Maradon ba. Kuma yan akwai shi da binciken jami'an tsaro da shi appointment ɗin da ya bani na SSA, ya hito ya gaya duniya ƙarya nake yi, na aikata kaza na aikata kaza. Wannan gayyata da suka yi man, kuma shi Malam Murtala yana da masaniya an gayyace ni ɗin. To da na buɗe masu komi, shi ne yake tunanin me yasa zan je ina faɗin abin da ke tsakanina da shi. Ai komi wahala ko laƙewa ne in bari zai fitar da ni. So daga nan ya haɗa kai da 'yan sanda, daman yara ne, daman yana sa su aiki a kashe wanda yake so a kashe, a saki wanda yake so a saki. Daga nan aka mayar man da laihi komai ni ne. In ka kula ga bidiyon da suke saki nawa da statement ɗina, babu inda suka bari in faɗi ni SSA ne, ni ko ina da alaƙa da Bello Mutawalli, wanda misali abin da ya kamata a yi a bari in lissafa ko ga bidiyon na yi kaza, gwamna ya sani kaza, gwamna ya sani kaza, sai a fitar man da nawa laihi wanda ni na aikata shi ba tare da sanin Mutawalli ba, sai a hukunta ni akan laifin da ni na sa kaina. Amma har yanzu sun kai ni kotu sau 3, sun kasa zuwa su tabbatar da abin da suke zargina da shi. Abin da ake so media trial